Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yauwa barka dai. Ce kina nan kina hutawa abinci. Wallahi na ta expecting kiran ka ba. Baka kira ni ba sai na aika yaro ya dauko min waya na sai kuma ga. Wallahi dai kin san garin ana wahalan man fetur da kyar na samu mai yake na fe shigo min da ya shigo da ni barayin nan naku. Barayin nan ma akwai wahala. Wallahi kuwa. To yanzu ka zo lafiya? Wallahi lafiya. Ya gida. Ga garin mu an sha. Zauna. Ba sai kin kawo ba yara a cikin gidan ne? Kai ban yi tsammanin akwai yaro amma akwai Abdul. Mommy. Abdul zo nan. Mommy na. Zo nan. Kai. Na? Wuce ka je ka kafin ne. Mommy ta ka. Ka wuce ka je ka Me ya faru da takalmi? Ba za ka wuce ba? Hai, mommy ta is ne. Ba za ka wuce ba? Hai. Hajara. Wannan wani yaro ne. Wallahi yara na da kake kafin. Awo, wato shine babban dan danki wanda yake bani labari.